ranar mutuwarka, ranar da mala'ika zai jira a gidanka ko a kasuwarka ko a ofishinka ko a kan hanya a inda ajalinka ya zo ƙarshe. Don wani in ya shiga ba zai fito ba, wani in ya fito ba zai shiga ba, wani in ya kwanta ba zai tashi ba, wani ya tashi ba zai kwanta ba, wani yana magana ba zai kare ba, wani ya kare ba zai saki sabuwa ba. Kowa mutuwa za ta zo masa inda nan ne ƙarshen inda ajalinsa ya aje shi. Wannan mala'ika in ya zo ya ɗauki ranka, to sai a ɗauki gawarka, wannan gawa taka za a ɗauka sai a kai ta cikin kabari, sai mala'ikan nan ya dawo maka da ranka cikin kabarin lokacin ka rabu da duniya. Don mutane ba za su yi maka jana'iza suna ganin ka kana motsi ba, ba wanda zai zo ya maka wanka, ya sa maka likafani, ya ɗora ka a makara, ya yi maka sallah, ya je ya yi rami, ya zira ka a ciki ya binne kana motsi. To saka shi sa hikima sai aka zara rai domin jama'a su ji daɗin yi maka wanka ba ka da rai, su ji daɗin sa maka likafani, su ji daɗin yi maka sallah, su ji daɗin ɗaukar ka, su ji daɗin binne ka da turbuɗe ka da zuba maka ƙasa. Sai mala'ika ya dawo maka da ranka, to sai maka tambayoyi guda uku. Da wannan shine kotun da za a fara maka kes, anan za a fara kes ɗinka guda uku. Saboda haka waɗannan abokai naka guda uku, Malam ya ce na ɗayan nan su da dukiyarka da ake ta rigima da kai akai, kake ta bala'in sai ka tara ta halal ta haram ta daidai ta ba daidai ba, don ta ce dukiyarka. Ita ce abokin nan naka na farko wanda kace masa an kai ka ƙara kotu kuma dole za ka shine kabarinka, ya kana neman taimakonsa ku je tare, ya ce ba za shi ba, dama dukiya ba inda take zuwa. Kana mutuwa duk wata riga mai tsada a jikinka cire ta ake, a cire agogo, a cire zobe, a cire links, a cire shadda, a cire boyal, a cire mace, a cire atamfa, a cire komai, a wa mutum zindir zigidin tuffur.